gaskiya ka ban tausayi. A album din nan ka sha wahala, wannan sabon album din nan. Dan yi magana. A ba wai baka za ka yi ba. Magana za ka yi ajiyan da muryarka ta koma. Ka ba mu labarin ya aka muryarka ta koma haka. Wanda ya samu ya ta haka. Na je studio ina buga kasida shi ne. To kun ji fa tsabagin recording din da aka yi na wannan kasidin na wannan ya suna album din ma? Ahmad album. Ka gani? Ahmad album. Wannan album din gaskiya alhamdulillah ba za a ce an sha wahala ba tunda ba wahala ba ce ko akan hidima ce. To saboda haka Sadauki zaka iya rera musu waka ko ɗaya ce? Baba Ahmadu Habibullahi dangar mushabala da sunan Rabbana malicin gobe da jibi da kai. Gaskiya Sadauki abin nan din na dan tsaya na hutashe da kai. Wannan album din wannan Ahmad album saboda tsaba yawan aikin da muke yi ba da riba rana kun ji yadda muryar Sadauki ta koma. Sadauki Allah ya ƙara kusanci. Kai kokari fa. Wannan album din mai suna Ahmadu alhamdulillah yanzu ya fito. Idan kana so ka same shi ka neme mu a lambar wayar mu kawai mu kun san ta wasan muke tura mutane album din mu. Yawwa kasidun ciki guda nawa ne? Guda 13. Yawwa. Ku maza ku neme mu a lambar waya ta nan akan profile. Yanzu mun nan taka shikenan ta da haka. To kawai a yanka wajen. Ai za ta daure. Yaushe ta daure ne? Gobe.